na'am da Allah ring road za ka ne ring road ina flyover to in ka sauka akwai wani waje wanda yake event ne haka a nan za ka ajiye ni da Allah yawa to shi ke yawa yauwa abokina nawa ne kudinka? 100 nawa? 500 a haba 500 abokina ya kake haka? To zan giro da nisa kuma sai ka ce 500 dan dai kawai mun zo ne bayan da za a yi amma dai ai normal amma shikenan ba na account number ɗinka ba ka da account number? Me yasa kana kasuwanci amma baka yawo da baka da account number? Kai amma da kuskure gaskiya. Kuma gashi kudin ka 500 ni kuma bana yawo da kudi. To abin da zai gaskiya sai dai kai hakuri. Kudin da ke waje na naira 90 ne. Kawai sai dai kai hakuri kawai ka wannan. Gaskiya ba zan iya karba ba sai ka biya ni kudi. To na ce ka ban account number ka ce baka da ita. Kuma ya zaka rinka hawa kuma shin kana kasuwanci ba account number? Kawai shi ne naira 90 ne suka rage a waje su dai kai mun Allah isa to haƙƙin ka nawa ne a waje na ai baka da haƙƙi a waje na matsalar ka guda ɗaya baka da account number in kana da ita ka bani in tura ma tunda baka da ita ka rike naira 90 din nan ka yafe mu kuma ma Allah isa ma bata min lokaci da kai kawai da Allah